Masu sauran mu barkan mu da warhaka, da fatan muna lafiya, da fatan kuma za ku subscribe wani channel ɗin tamu mai albarka domin samun ƙwarin gwiwar tura muku videos da suka danganci al'amura na yau da gobe, musamman harkokin kuɗaɗe da kuma banki. Idan dai kana bibiya ko kuma kina bibiya a kafafen sada zumunta, kun san da cewa dai ana yunƙurin janye tallafin man fetur a cikin wannan ƙasa tamu, wato Najeriya kenan, a wannan shekara ta 2022 a watan Yuli. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta dakatar da shirinta na janye tallafin man fetur har sai baba ta gani. A baya dai gwamnatin ta shirya janye biyan kudaden tallafin man fetur din ne a watan Yulin shekarar nan ta 2022. Ministar kuɗi da kasafi da tsare-tsare ta Najeriya Zainab Ahmad ce ta sanar da hakan a wani taro da aka yi a majalisar dokoki a yau Litinin a Abuja. Taron ya samu halartar shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawan da karamin ministan man fetur Timi Presoba da kuma shugaban kamfanin mai na ƙasa NNPC wato Mele Kyari. Wannan al'amari dai 'yan Najeriya da yawa sun yi maraba da shi, a inda suke cewa bai dace dama ƙara farashin man fetur ba. Wannan al'amari zai ta gayyara rayuwar 'yan Najeriya, zai kai su ya baro saboda tsadar rayuwa zai karu, harkoki za su tsaya idan aka ƙara farashin man fetur. Ministan kuɗi dai akwai yiwuwar mata ajiye mukaminta a cikin wannan shekarar da muke ciki, duba da takura da matsi take fama take sha daga bangaren 'yan ƙasa da kuma wanda suka bata mukamin, wato shugaban Muhammadu Buhari kenan. Ko shi kenan dai Allah ya samu dace, kar kuma ta ƙarshe dai ku dana subscribe a wannan channel ɗin tamu, domin dana subscribe yana ba mu ƙwarin gwiwa tura muku videos da suka danganci al'amura na yau da gobe, harkoki na kuɗaɗe da kuma banki. Idan kuma kun dana subscribe ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin idan mun ɗaura bidiyon mu ku samu damar samun shi. Sannan kuma kar kuma ta ku danna like ku share bidiyon mu. Mun gode.